Alhaji Bashiru, wannan abu bai zo mana da mamaki ba game da cewa Majalisar Dattawa ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta dakatar da yin neman zaɓe na wasu jihohi guda 8 wanda har ta shafi nan jihar Borno. Ƙwarai da gaske lamarin tsaro kamar ya koma baya, amma wannan fa muna ganin ba zai hana yin zaɓe ko tarukan zaɓe ba. Duba da halin da ƙasar nan ta tsinci kanta da kuma al'umman yankin na arewan da ma nan Borno suke da burin su ga sun zaɓi nagartattun wakilai da ma sauran kujeru da ake shirin yin zaɓe. Saboda haka batun a ce a dakatar zaɓe, shi wannan Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi da ya saka wannan motion bai yi wa arewa maso gabashin Najeriya adalci ba. Idan wani bangare yana fargaban cewa in an yi zaɓen zai sha kayi ko za a faɗi ko za a yi nasara, bai dace kuma a dangana da harkan zaɓe. Gashi kuma muna ganin har da cewa wannan cuta ta coronavirus na killace al'ummomi shi ma ana batun cewa ya dawo. To fa duk wannan wani barazana ne ga al'amuran zaɓen kanta. Bayan kuma shi kansa shugaban hukumar zaɓen muna jan hankali, muna sake ɗaga murya kan cewa ya yi murabus ko gwamnati ta dakatar da shi tukuna aka shigo da wannan surkulle. Zai wahala talaka ire-irenmu su lamunta su yarda, kuma zan ja hankalin jam'iyyun adawa kada su lamunta. Sai da in ƙasa ne gaba ɗaya za a dakatar da zaɓen. Wannan shine kiranmu.